Allah madaukakin sarki ya kara mana san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kina hango me ban ma'aiki kamar tukur gadan kai ne ko? Ana ta fadar ma'aiki zo ka danyi baitika mu dan kara nishadi da Allah. Yawwa. Sahibul husni wal jamali wal bahjati wal kamali wan nuru wal wildani sallallahu alaihi wasallam. To shike. Washi shi har yayi sabuwar waka mani bai ga mun ba. Kai sai na zo na kira shi sannan kuma sai ci yayi tanadi. Shege na mu ya gyara waccan kalma ta jaki to da na rubuta wani wasu ɗan baituka akan jakin to amma ni ma na mai da shi alada. Amshin shine Dr. Alade dan Bauchi wallahi ya tabe. Dr. Alade dan Bauchi wallahi ya tabe. Dr. Alade dan Bauchi wallahi ya tabe. Ya ta'ala sarki ubangiji mai iko wanda shine Allah yake ba da fifiko. Dr. Alade dan Bauchi wallahi ya tabe. Ya halittu wasunsu yabba su annabta wajibi ne akan mu lallai mu dube ta. Martaba ce ko wataba ta kam ya tabe yayi asara duk ayyukan nasa sun kwabe. Kuma musamman al-Mustafa da manzon mu mai muqamin laula ka shine yake ce mu. Wanda dan shi Allah ya wanda dan shi Allah ya kage dukan komai ya kage dukan komai mai san sa ya arzuta wallahi ya kai be. Dr. Alade dan Bauchi wallahi ya tabe. Wanda duk ya taba martaban sa yayi asara ko ya tuba ko kar ya tuba zai shiga sakara. Dr. Alade dan Bauchi wallahi ka tabe babu kai ba rahama shirin ka duk ya zobe. Tunda ramar Allah manzon mu ne ba shakka kai kwa ka ce baka bida ka ga ka halaka. Dr. Alade dan Bauchi wallahi ya tabe. Duk wanda zai ce bai bidar taimako a wajen al-Mustafa har gara jaki da shi faujan. Dan kwashi jaki na bidar taimako gunsa dan gabarewa na bidar agazawar sa. Yan izala sun nuna an izala sun nuna maƙiya ma'aiki ne dan ku sun nuna abin da yayi gunsu daidai ne. Dr. Alade dan Bauchi wallahi ya tabe. Manzo shine ya jefa dar Allah da kafatarsa ya ga Allah ba hijabi ma'aiki na da ido na sa har suka yi zance da shi dan aminatu dan matsayi na sa. Allah ya bashi sallah ya kawo wa jama'a ta sa a dare ɗaya ne akai wannan tafiya kafin zuwa asuba. Domin matsayinsa ma shi da takalminsa ya je masa zai cire aka ce ya bar shi saboda cikar matsayi nasa. Ya kusanci Ubangiji ƙaba ƙausai ni dan ya isa.
ya bashi ya bashi ya bashi dubu sirri ya tula masa babu shakka sanda Allah yake wa rasulu ba za a gano shi ba shine Allah ya ba zati ranar rasuwa ta sa in ya yarda a karburai kuma in ya ja a sakar masa shine bishiya ta dugo ta zo dan amsa kira na sa dutse ya murgino ya zo gunai wa zai musa limamin annaba wa rasulullahi baza na bar san ka ba manufar ranar kiyama a nuna cikar matsayi na sa shine zai fara tashi ya miƙe kan kabari na sa jibrilu da shi da mikalu za su taho su rufa masa zai tafa ado ya hau kan buraka domin ya isa rannan kowa yana fargaba ba mai tabbas in ba daha ba rayuwa ta annabi alkhairi tegun al'umma haka bayan yayi wafati waye zai min gardama wanda duk bai samu san sa ba ya rasa komai an gama ko yana sallah ya san ya rayu a banza an kuma dama ya bari kawai dan ba za ta hana shi shiga jahannama ba Allah yayi rantsuwa da rayuwa ta sadan matsayi na sa la'amurka in ka duba a qur'ani aita isa ta nuna ma cikar matsayin sa da fifiko na sa ko wakka mun kafa da shi ga Allah komai zai masa ya baban fadima ya baban fadima ya baban fadima ga mu mu duka mu kai mun kasa a gaba mai dumbun martaba ka kowa annabi mustafa shugaba sannu wayayye shehu sahibul faida in yas ya maso ya shehu ku zo ku saurara da maza mata manyan ku da yan yara wata waka ce nayi ga ta zarrera tafiyar shehu da zamani na dan tsara dan mu san bai da gidadanci wayayye ne ran sannu wayayye farhama a gaishe ka kaulahi in yas nayi jinjina gonka da hannu bibi waiwayo na danganka ni kana burge ni wajen sakafarka shehu na tafiya ne da zamani tinkas tinkas waye ce da uba ne yana mukun ganshi daya tamkar da dubu ku kara kallon shi in ga shehu waye zai daga hannun shi ko ma da baya malan ka bubayen shi in kana neman saduwa da annabi rike in yas in ga shehu waye za ku gaya nisa wa za a ce wa shehi ku gaya amsa a gaban sa babu malam ko ya kosa sai dai ya durkusa ya cire hularsa shehu kowa ya bi da tambaya sai suka ce yes to alhamdulillah